ne shugaba zababban rabuna ba ai kamar da hawa annabi ne shugaba zababban rabuna ba ai kamar da hawa to bismillahi rabb sarki na adadi wanda kake yi wa dukkanin bayi awwali kai dai ne takkake rabon kyautar hankali to ka iya mun ilahu zanyi yaban shugaba Ya Rabb ka yo salati kamar rashin adadi kaiwa annabi wanda shi ka nada wahibi ba nabiyin shugaba a gun matsayi ahmadi to Allah kai ta yin salatin har can gaba annabi ne shugaba zababban rabbuna ba ai kamar da ba ka sanya sahabbai ilahi dan ba zan bar su ba su suka ce ga abin da annabi yayi har da ba ma'ana kar ai abin da annabi bai yi shi ba sahabban na rike ku bazan bar ku ba ka sashe hunnan mu rabu su suka zan maddaki kamar shakti tana har da barham ba mujahidi daddan fodi ya rabu sanya hi mujaddadi Allah sasi diya ba annabi bai bar shi ba annabi ne shugaba zababban rabuna ba ai kamar da ba dole na gaishe ka si da annabi kansa gaba ko a kiyama idan da sheda aka zan fada abinda ido ya gani da kunne ya ji zan fada akwai al'amarin kasi da aski duk sun nada salamu ala shugaban mutum ba mu shugaba salamu ala shugaban da Allah ya sa gaba jagoran kaunu wanda Allah bai bar shi ba lafazin Allah ambatan kai na ci gaba annabi ne shugaba zama da kai din dadin rayuwar mu ko a ina sai da kai mu ba bugun zuciyar mu baya yi sai da kai annabi daure mu kara dan haduwa nan gaba salamu ala shugaban mutun kafin ai bala salamu ala arziki agun masu yawan tila salamu ala sanadin mubarin yin alwala kai ne ka saka ake wa Allah bauta uba annabi ne shugaba nadin shiriya nurul huda salamu ala mai yawan kira abu Allah guda kar ai masa kishiya a koyaushe bai dada a dingai masa dukkanin ibada har sujjada annabi mun karbi lafazin nan ba mu bar shi ba bazami masa kishiya a bauta ba ko nan gaba tun daga ta ga ilahu bazami haka ba kuma mun sheda da ka isar mana babban uba annabi ne shugaba Raisu jagoran gaskiya salamu ala ya karimu na saman duka duniya salamu ala ya karimu mai tutar godiya kai na biyo shugaba bazan bar hanyar ka ba annabi kairul wara da kai na fake tintini habibi almustafa kirani da zogun kani a har kullun zuciya da san ka take magani dukkanin wata damuwa ita bata santa ba annabi ne shugaba shugaban halittu na saman isa jagoran duniya gaban sa mu dan durkusa mu gaishe shi da kyau a lafiya mai takun isa jaragamar anbiya u kai ne ba a san ka ba ga ogan lahirar gaba daya ai namu ne wanda yake furta lafazin ceto da hane mai alfarma gaban ilahu jikar gaibu ne wanda ya san lamarin kiyama ba mu san shi ba annabi ne shugaba Ilo ilahu na ya rike sadiki ya bar marragamar halitta kansa cikin arziki zababban rabuna da shi muka san arziki wanda yake bin sa ayyukansa ba sabaci ba zaman ka abul kasimi da kyau kairul anbiya ko Allah ba na ji yana yi maka kishiya kun matsayi rabu ya cika ka anan zan tsaya in faɗi albarkacin cikin baki da zuciya annabi ne shugaba shi yana saman har adam mu ba a manzanci ya wuce su isa da su nuhuma har ibrahim khalil barde in karrama ulul azmin da ke fada shi ne shugaba me girma wanda rabbi
Rabbi ya tira kai ne gaba halittun Allah sun yi karkar bazan ka ba da an ce kuma ga isar ka to da akwai can gaba da an je kuma can gaban ta na da dayin can gaba Annabi ne shugaba zababban Rabbi na ba ai kamar da ba kaf halittun Ilahu ba na saman shugaba kun matsayi ko isa da girma ba kai shi ba dan daga Allah sai gwanin mu akwai ci gaba ga duk wanda ya karbi shugaban mu ba zai fadi ba dancan Allah da tafsiri mai wuya kurma na baki sanin sa sai mai wadaniya sirrin da Ilahu ya rufewa zai bayyana ko babu anan gurin take ta zama ba da ba Annabi ne shugaba zababban Rabbi na ba ai kamar da ba mugudanar rahamar Ilahu nake so kuji wanda ya kallo cikin jahannama ya fada muji ya kallo aljanna ya fada ita ma dan muji tsoratu wacce mukama wannan ita ce gaba kai wannan shugaba a radi bazan bar shi ba a adalci ban jira biya yo damkarsa ba wanda yake bin wannan sa hauka bai bar shi ba zaka ga in mun fade shi baya jin wani abu Annabi ne shugaba zaba kwana da ku masoya annabu masu jin mu ina gai da ku abana annabu wanda ke muni fade da ku duk mai san shugaba bazan taba damar sa ba Annabi ne shugaba